Daga sashin labarai da al'amuran yau da kullum na Drumbeatnews muryar Burtaniya muke gabatar muku da labaran duniya wacce ni Zainab Abdullahi Raji zan karanto. Da farko ga muhimman kanin labaran. Jam'iyyar da ke ƙin baƙin haure a Hungary ta lashe zaben majalisar dokoki. Hukumomin Jamus sun tsare mutane 6 da ake zargin suna shirin kai hari. Wani sanata a Najeriya ya yi alawadai da harin da aka kai Ofa a jihar Kwara da ke Najeriya. Yanzu kuma ga labaran kamar yadda suke. Jam'iyyar da ke ƙin baƙin haure a Hungary ta lashe zaben majalisar dokoki. Sakamakon zaben 'yan majalisar dokokin Hungary zai tabbatar da cewa babu wani bakon haure da zai ratsa ƙasar shiga nahiyar Turai. Firayim Ministan ƙasar Hungary Viktor Orban yana murnan abin da yake kira da gagarumin nasara ga Hungary bayan jam'iyyarsa mai manufar ƙin baƙin haure ta Fidesz ta lashe kujerun majalisa masu yawa a zaben wakilan majalisar dokoki da aka yi jiya Lahadi. Bayan kirga kusan dukkan kuri'u da aka kada, jam'iyyar Fidesz da ƙawarta ta Christian Democrat ne ake sa ran za su lashe kujeru 133 cikin kujerun majalisa 199. Jam'iyyar masu kishin ƙasa ta Jobbik za ta samu kujeru 26, yayin da sauran jam'iyyun za su samu kujeru 20. Hungary ta gina katanga kuma ta ƙaddamar da dokoki da nufin hana baƙin haure damar ratsa ta ƙasar zuwa ƙasashen yammacin Turai daga wurare kamar Syria da Afghanistan. Amma ƙungiyar Tarayyar Turai da Majalisar Ɗinkin Duniya sun bayyana fargabarsu ga yadda nuna wa baƙin haure ƙiyayya ya yi tasiri a yaƙin neman zaɓe. Ko da yake galibin masu kada kuri'a sun bayyana damuwarsu akan ƙaurar baƙin haure, amma akasarinsu sun ce sun fi ra'ayi da sha'awa akan yaƙi da cin hanci da rashawa da talauci da kuma inganta tsarin kiwon lafiya. Ana binciken Isra'ila akan mutuwar Falasɗinawa 29. Kotun ƙasa da ƙasa ta kira a kawo ƙarshen tashin hankali tsakanin Isra'ila da Falasɗinawa bayan da Falasɗinawa 29 suka rasa rayukansu, lamarin da kotun ta ce tana bincike a kai. Amma kuma Isra'ila ta ce babu ruwanta da kotun domin ita ba mamba ba ce. Biyo bayan mutuwar Falasɗinawa 29 a wata zanga-zanga da suka yi arangama da 'yan sandan Isra'ila a kwanan nan. Kotun ƙasa da ƙasa mai binciken manyan laifuka ta ICC ta yi kira ga kawo ƙarshen zub da jini a garin Gaza. Feto Ben Soda ta ce dama ofishinta yana gudanar da wasu bincike a farkon yankin Falasɗinawar, don haka tana sa ido a kan yankin. Ta ce duk wani laifi da ake zargin aikatawa a yanayin da ake ciki a Falasɗin, akwai yiwuwar gabatar da ƙara a ofishinta ya tantance. Rahotanni sun nuna ana binciken Isra'ila akan mutuwar Falasɗina 29 yayin wata zanga-zanga da suka kai kwanakin baya, da kuma arangama da aka samu akan iyakar Gaza. Isra'ila ba mamban kotun bace kuma ta musanta cewa Falasɗin ba ƙasa bace, don haka ba ta da hurumin shiga wannan kotun. Kotun ICC ita ce kotun duniya guda ɗaya mai cin gashin kanta da ke binciken manyan laifukan yaƙi. An kafa ta ne a shekarar 2002 domin ta yi binciken kisar kare dangi da laifukan yaƙi da kuma laifukan kare haƙƙin bil'adama. Hukumomin Jamus sun tsare mutane 6 da ake zargin suna shirin kai hari. Sakamakon bayanan sirri da ofishin lauyoyi ya bayyana wa 'yan sandan Berlin, an cafke mutane 6 da ke shirin kai hari kan 'yan kallo da masu wasan guje-guje a birnin Berlin. Hukumomin Jamus sun ce an tsare mutane 6 a jiya Lahadi da ake zargin su da hannu cikin harin 'yan ta'adda ke shirin kaiwa wajen wasan guje-guje a birnin Berlin. A wata sanarwar haɗin gwiwa, lauyoyi da 'yan sanda sun ce akwai alamomi na musamman da ke nuna waɗanda aka kama masu shekaru 18 zuwa 21 suna cikin masu shirya wannan ɗanyen aikin akan 'yan wasan. 'Yan sandan Berlin sun ɗora a shafinsu na Twitter cewa sun kama mutane 6 biyo bayan wani aikin haɗin kai tsakanin 'yan sandan Berlin da ofishin lauyoyin ƙara. Wata jaridar
ta Jamus, Der Welt, ta fara ba da labari 'yan sanda sun yi nasarar daƙile shirin wani hari akan masu kallon wasan guje-guje da ma masu wasa da wuƙaƙe. Wani sanata ya yi alawadai da kashe-kashen da aka yi a garin Ofa da ke jihar Kwara a Najeriya. Tsohon gwamnan jihar Kano kuma sanata a Majalisar Dattawa Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ya yi tir da fashin da aka kai kwanan nan a garin Ofa da ke cikin jihar Kwara da ke Najeriya, inda ya nemi a ɗauki mataki. Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ya yi amfani da shafinsa na Twitter ya yi alawadai da mummunan abin da ya faru a jihar Kwara, inda mutane aƙalla 30 suka mutu, wasu kuma suka ji rauni bayan da aka yi fashi a wasu bankuna aƙalla 5 kwanaki. Babban ɗan majalisar ya nemi gwamnatin tarayya ta ƙara ƙoƙari wajen kare rayukan jama'a, ya kuma nemi a zauna lafiya a ƙasar nan. Kwankwaso ya ce ya kamata jami'an tsaro su kama waɗanda suka yi wannan aika-aika a makon da ya wuce. Kafin dai bayanin sanata na jihar Kano, inda ya ce a nemo waɗanda suka yi wannan abu a hukunta su. Rundunar 'yan sanda ta bayyana cewa an fara kama waɗanda ake zargin da laifin wannan ɓarna da aka yi ranar Alhamis ɗin da ta gabata. Sannan 'yan garin sun ce ba yanzu ne karo na farko da aka fara yin fashi a bankunan garin ba, amma wannan ya fi muni. Duka-duka dai labaran kenan a yau, wacce ni Zainab Abdullahi Raji na karanto. Drumbeatnews sashen Hausa na muryar Burtaniya ta kawo muku. Muke ce da ku kasance lafiya.